a je a introducing ɗin shi to duk ma'aikatan a nuna mishi duk ma'aikatan da abin da suke yi ya san su a fuska. Na fatan ka gane. An gama sa. We are going to do it. And secondly, za a bi duk sector ɗin domin ya gansu a kan aikinsu, ya ga kuma abin da yadda muke yin production a nan. An gama ranka daidai. Za mu yi magana da shi zai fito ya same ka. Sai ka fito sa. Sai ka fito sa. Abba, yaushe za a kira baban Sajida? Up. Yanzu. Muje. Ki daga kafa mana. An gaya miki ni in nayi magana wani yana zuwa ya daga min ita? Ita yayar kin dauka za ta biye miki ne? Ta inda nayi magana ta zauna. Ha shiga abu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sai yawa ya jikin nata? Exactly. Ne ba. Wallahi tun ɗazu take ta sumbatu tana cewa a nemo ki. Sadiya. Wallahi na kusa. Na kusa. Ina jin Allah. Na kusa. Sadiya. Dan Allah ya yafe min abin da ne miki. Ki gafarce ni. Na da abin da ne wa mahaifiyarki. Dan Allah ki yafe min. Yanzu. Umma, ni fa na riga na yafe miki. Amma ba zan iya yafa hakkin wani ba. Tare kuka zauna tare da ita. Ta yi jinya a gabanki sama da shekara nawa. Kuma har ta zo ta rasa a gabanki. Baki nema yafiyanta ba yanzu ba zan iya yafe miki laifinta ba. Amma dai nawa na yafe miki. Tabbas. A gaba na ta jinya. Na ki kula ta. Na ki jinyarta. Har numfashinta na ƙarshe. Kuma ni na sa mata jinya. Ga shi ba Sadiya ke jinya. Sadiya ke yafe min ki gafarce. Umma, ni fa wannan yafiyan ko? Ki yi haƙuri ko idan kuka haɗa ita a can sai ki je can ki nemi yafiyarta. Ina ai a wannan rana ko ɗa ba zai iya yafe wa ubansa ba. Wanda duk ba a yafe masa a duniya ba kar ma ya yi zaton akwai mai yafe masa a lahira. Babu sabuwa. Zan aiko da magunguna sai a bata zazzaɓin da sau. Sadiya. Sadiya. Alhaji Hamisu tun da can tare da kai muke yin komai a ofishin nan. Har kasuwancinmu a kamfanin nan ya haɓaka. Duk wani abu da kai ake kullawa. To da ka tafi komai ya canzu. Har mutane addu'a suke ma wannan kamfanin. To kaga dalilin da yasa na kira ka kenan. Saboda kai ma tunda albarka ake sama a kamfanin nan. Kuma da kai muka kwashi dauɗa ɗin nan. Ka zo kai ma da addu'ansu ko ma samu ai mana yafiya. Allah ya yafe mana. Ai ba komai ranka daɗe. Wato ni kaina da na ga yadda mutane suke ta godiya suna yaba maka sai da ne sha'awan ina ma a ce ina tare da kai. To yanzu muna tare insha Allah. Daga yau za ka koma ofis ɗinka mu ci gaba da ainihin rage ma talakawa farashin kayanmu. In Allah kuma ya so yarda mu dinnan mu samu ladan jama'a. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Kuma dan Allah ina roƙo a yafe mini maganganun da na kwanakin baya. Wallahi saboda yanayin da Sajida ta shiga ne. Na ji labarin Alhaji